To yanzu gaskiya a 19 babu wanda ya kamata mu dangwala sai Sagiri Gambo ɗan Musa. Ɗan Musa. Ni taimakon talaka. Ke yi kamata mu zaba. Kiya mu zaba wallahi. Kiya mu zaba wallahi. Wallahi Allah. Na ji kamar kuna magana akan Sagiri Gambo. Wallahi Allah nan yanzu magana shi muke yi. Haka ne wallahi. Ke za ta ya mu zai ta tukungu ne ta kanan na dai. Mu mun ce mu talaka an gina mu ce in dai ba Sagiri Gambo ba. Wallahi mun tafi Nijar. Hijira lami wallahi. Wannan ya fasa ce ko mu ma ya kamata a cikin wannan fasocin ba mu ba mu ba mu ba mu me bare injini sai gidi gambo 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 sai gidi gambo